Assalamu alaikum. Sunana Sadiq Ahli daga Italiya, Roma. Dan Allah ya sa ka ji wannan sako nawa, shawaragi kai ne na ji kana cewa kana neman baturiya ka aura. To faduwa ta zo dab da zama, idan ma da baka da ita to yanzu da yiwuwar ka samu. Ka bude kunnuwanka ka ji. Aiki za ka yi mai sauƙi a cikin mintuna ka samu baturiya ka aura, har da tukuicin sadaki ni zan yi maka. Gashi nan idan ka shirya to mu ma mun shirya. Aikin da za ka yi guda ɗaya shine kawai ka fita daga kwankwasiya ka anta ya gandujiya. Idan ka amince to mu ma mun amince. Idan baka amince ba, babu ja. Sai ka yi shawara, ka je ka yi shawara da kofa ne ko maɗagal ko wane ne. Ni ne Sadiq Ali da kanan Borno.